kai kiɗan maza na maza ne, kai da kaji ma ka gane, wannan kiɗan na BHK ne Bello. Mahmoud MG on the beat. MG mai ganga, kai MG mai ganga, bukan tambura na daban, baiti irin na daban, yi wa mutum na daban, domin kwa yayi daban, Alhaji Bello yayi daban, mutum ne irin na daban, halin sama na daban, suturar sama ta daban, kyautar sama ta daban, kamfanin sama na daban, Alhaji Bello mai BHK kamfani irin na daban, shi yasa idan zan wakar sa nake baituka na daban. Kifin da ke fasa koma, zaki ba a yi maka burma, kai Bello ka gama girma, in ba ka nan sai gulma, in ga ka su shiga girma, daɗi su sai dai zama, wani mashi ya tsaya ma, ba yadda za su iya ma, bango madafar bayi ginshiki madauka nauyi, awar take makama zafi abinda daga ake so kayi, angon su sanwa farin zaki ko rama makoya sanyi, mai taimakawa kanana a rayuwa su daina balayi, in kai sha da kake turmi, doki ake yi wa kaimi, maki da ke daɗa galmi, in ba ka sai ajinami, kuma a dangare kake rimi, dawi su kafu kazami, mai hankali ga ilmi, mai tausayin makarimi, ga baban wasna, kuce baban wasna, mai kyauta da kyautatawa, mai girma da girmamawa, mai hali abin yabawa, mai bai babu kammamawa, domin yi abin kulawa, muje nan mijin zaki, rana mai rabon aiki, ɗan kasuwa kamar sarki, kyauta kafu mai mulki, in ka samu na shauki, in ka ba su mamaki, mu ko muna ɗauki, idan zan yi wakar Bello, idan zan yi wakar Bello, idan zan yi wakar Bello, ba na bukatar karya, idan ina wakar Bello, dangi na ba na karya, cikin kyawawan halaye na sanin nake yin zuriya, komai na faɗa hali na zane ku ji bumin cika ba karya, domin fari na hali BHK ba a barin sa baya, bangaren karamci BHK ba a barin sa baya, bangaren mutunci BHK ba a barin sa baya, bangaren aminci BHK ba a barin sa baya, bangaren ibada BHK ba a barin sa baya, bangare na kyauta BHK ba a barin sa baya, bangaren zumunci BHK ba a barin sa baya. To, sai na kira shi da jarmai, Allah wuye masa komai, da hode an yi masa maimai, kare na makiyansa su jin mai, ko sun fito da makamai, wallahi za ya iya mai, raunan muka yi musu nisa. To, wannan kiɗan mai gida ne, ba mu raɗa, ku taho mu je don mu gaisa, da shi har gida, hanyar zuwa gun safe tarzi, ba gargada, jinkan mu je an yi tsari, gashin gida, mata ku taso ku dokan kiɗan Amada, yau dai uban Amadu Rahman shi zan yaba ba raɗa, shi ne sai min da mota, zai mun gida, magi mai farin hali, da ke warware kulli, a ruhin ka ba gilli, guda ka wuce balli, alasa ka kai koli, wakar ka Bello, ban gajiya, domin tsakaninmu sai godiya, ni dai a wakar Bello na san moriya, cikin baituka na ka Bello na samu moriya, to ko ka fi shata waka, ko ka fi shata waka, malam, ko ka fi shata waka, yaro, ko ka fi shata waka, ni ne gaban ka wakar Bello, dan ni
da wakar Bello kamar dai buri a fannin lilo. Ke ni da wakar Bello kamar gardi ya rungumi allo. Wakar Bello ni aran ma ne ku bar haɗa ni da kolo. Gidan Bello ni sarki ne sai dai ka zo a baka waziri. Gidan Bello ni sarki ne sai dai ka zo a baka waziri. Gidan Bello ko ƙuri'a za a yi ni ne nake tasiri. Gidan Bello ko ƙuri'a za a yi ni ne nake tasiri. Baban su Amurka zamo kokowa, baban su musu abkai ne kololuwa, baban su Husna ne mai kaunar yan uwa, baban su Ahmadu Rahman bai da damuwa. Abdul Samad mai waka ne ke gaisuwa, Abdul Samad mai waka ne